To madalla ga labaran duniyan farko muhimman kanansu. Wani babban jami'in tsaro a ƙasar Iran ya ce, Mashigar Hurmuz za ta ci gaba da zama a rufe har sai Amurka ta canza halayenta kan ƙasar Iran. Amurka tana da hannu dumu-dumu kan dukkan yaƙe-yaƙe da ake yi a yammacin Asiya. Ana ci gaba da samun saɓani tsakanin Najeriya da ƙasashen ƙawancen Sahel na ko kuma AES. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani babban jami'in tsaro a ƙasar Iran ya faɗi cewa mashigar Hurmuz za ta ci gaba da kasancewa a rufe har sai Amurka ta canza halayenta kan ƙasar Iran. Muhammad Bakir Zulqadr, babban sakataren hukumar koli ta tsaron ƙasa, ya da cewa Iran za ta buɗe ko sassauta matakan da take ɗauka a mashigar Hurmuz ne har sai ƙasar Amurka ta canza halayen da take nuna wa ƙasar Iran. Iran ta sanya tsawaran matakai ne a mashigar Hurmuz tun bayan da ƙasar Amurka da haramtacciyar ƙasar Isra'ila suka kaddamar da hari kan ƙasar Iran a farkon watan Maris. Mashigar ruwa mai matuƙar muhimmanci da mafi yawancin makamashi da kashi 3 na takin zamani da duniya ke bukata suke wucewa ta wajen. A cikin saƙon da ya aike da shi game da ranar 'yan jarida ta duniya, ya bayyana sharuɗa guda 6 da Iran ta gindaya kafin amincewa da buɗe mashigar ta Hormuz. Wato, dole ne Amurka ta dakatar da cin zarafin abubuwan da al'ummar Iran suka yi imani da shi. Kawo ƙarshen duk wani hari kan Iran da sauran ƙawayenta. Har ila yau da kuma cire janye killacewa da ta yi mata a teku, da kuma cire sauran takunkuman da ta ƙaƙaba mata, da sakin dukan ƙadorinta da take rike da shi, da kuma biyan diyyar dukkan asara ta jawo mata a lokacin yaƙi. Da ƙarshe ya ce dukkan waɗannan sharuɗa buƙata ce da miliyoyin Iraniya suka gabatar, wanda suka kasance a kan tituna domin nuna goyon bayansu ga gwamnatin musulunci tun lokacin da Amurka ta ƙaddamar da yaƙi kan ƙasar a ranar 28 ga watan Fabrairu. Amurka tana da hannu dumu-dumu kan dukkan yaƙe-yaƙe da ake yi a yammacin Asiya. Ibrahim Musawi, wani ɗan majalisa a ƙasar Lebanon kuma kusa a ɓangaren siyasa na ƙungiyar Hezbollah, ya ɗaura alhakin dukkan yaƙe-yaƙe da ake yi a yammacin Asiya kan ƙasar Amurka, kuma ya jaddada cewa ƙungiyar gwamnati ta Hezbollah ba ta miƙa wuya ba ga matsin lamba ko wata barazana. Ya ce Washington ce da alhakin yaƙe-yaƙe da rikici da yankin mu ke ciki. Goyon bayan da Amurka take bawa Isra'ila shine babban abin da ya bata lasisi na cin karanta baka a yankin. Haka zalika ya soki gwamnatin ƙasar Lebanon kan gumda baki da take yi game da ci gaba da keta ko kuma ci gaba da hare-hare da cin zarafin al'ummar kudancin ƙasar ta Lebanon da Isra'ila ke yi, kuma ya watsi da tattaunawar gaba da gaba da ke gudana tsakanin Beirut da Tel Aviv bisa shiga tsakani na Amurka. Daga ƙarshe ya yi suka game da matakin da makiya na waje da wasu ɓangarori siyasa na ƙasar Lebanon suke ɗauka kan ƙungiyar Hezbollah. Ya ce matsin lamba ko barazana da kuma yaɗa farfagandar ƙarya ba zai tilasta wa Hezbollah ta yi watsi da manufofi da tsarinta ba da ta yi imani da su. Ana ci gaba da samun saɓani tsakanin Najeriya da ƙasashen ƙawancin Sahel na AES. Ministan harkokin wajen Burkina Faso ya yi Allah waje da kalaman da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi a ranar 30 ga watan Yuli, wanda ya danganta rashin tsaro da ke faruwa a arewacin Najeriya da sakaci da rashin bayar da kulawa da ta dace daga ƙasashen Sahel makwabta. Ƙasashen ƙawancen Sahel na AES da suka haɗa da Nijar, Mali, Burkina Faso, ta bakin ministan harkokin wajen Burkina Faso, sun bayyana rashin gamsuwarsu biyu bayan kalaman shugaban na Najeriya da babbar murya. Karamoko Jean Marie Traore yana mai bayyana irin namijin ƙoƙarin da waɗannan kasashe ke yi ne na ganin an kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci.
wanda wasu daga cikin masu faɗa a ji a Najeriya ke tallafawa ayyukan ta'addanci. Ministan ya buƙaci Najeriya ta sake duba nazarin da take da shi a kai. Kalaman na ministan harkokin wajen Burkina Faso na zuwa ne bayan da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gana da shugabannin gargajiya a ranar 30 ga watan Yuli, inda ya danganta wasu daga cikin matsaloli na tsaro da sace-sacen mutane a arewacin Najeriya ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda daga ƙasashen makwabta. Wannan ya sa ministan harkokin wajen Burkina Faso Karamo Jean ya fitar da wannan sanarwa mai ɗauke da sanya hannunsa a cikin takardar. Ya jaddada cewa ta'addanci barazana ce ta gama gari. To masu saurare kada ku sha'afa, labaran suna zuwa muku ne kai tsaye daga nan Radio VOH Hausa da ke nan birnin Tehran. Ƙasashen Iran da Oman suna gab da ƙulla yarjejeniya kan mashigar Hurmuz, amma buɗewa ya dogara ne ga yadda Amurka ta yi aiki da yarjejeniyar Islamabad. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Arakci ya bayyana cewa Iran da Oman suna gab da cimma matsaya kan yarjejeniyar da za a kula da mashigar Hurmuz. Sai dai buɗe mashigar ruwan mai mahimmanci ya dogara ne da inda ƙasar Amurka ta yi aiki da yarjejeniyar Islamabad da aka cimma tsakaninsu tun a kwanakin baya. Tattaunawa da ƙasar Oman kan muhimman batutuwa da suka shafi yadda za a tafiyar da mashigar Hurmuz da suka da fitar da hanyoyin da zirga-zirga za su ci gaba da tafiya a cikin ruwa. Yanzu haka ana gab da ƙulla yarjejeniya a kai, sai dai buɗe mashigar baki ɗaya ya ɗori ne akan wasu sharuɗa da suka haɗa da biyan diyya na keta yarjejeniyar Islamabad da aka ƙulla tsakanin ta da ƙasar Amurka. Babban jami'in diplomasiyyar ya bayyana cewa an gudanar da tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu, ɓangaren soji da kuma ɓangaren sojin ruwa, bisa taswirar ruwa da ake da ita. Ana kammalawa za a tantance sabuwar hanyar da za a yi amfani da ita. To da ƙarshe za ku cewa sojin Isra'ila sun kashe yara guda biyu da kuma jikata wasu da dama sakamakon hari da suka kai a yankin Gaza. A ci gaba da keta yarjejeniyar da buɗe wuta da Isra'ila take yi, ta ƙaddamar da wasu hare-hare a yankin Gaza, kuma ta kashe wasu yara guda biyu tare da jikata wasu da dama, inda ma'aikatar lafiya ta yankin Gaza ta ce daga lokacin da aka kaddamar da kuma aka dakatar da buɗe wuta zuwa yanzu akalla Falasɗinawa 1,257 ne suka yi shahada. Ko a na Asabar ma sojin mamaya na Isra'ila sun kai hare-hare a Gaza kuma sun kashe da jikata Falasɗinawa duk da ƙullar yarjejeniyar da dakatar da buɗe wuta da aka yi tsakaninta da ƙungiyar Hamas. Ta masu saurare ƙarshen labaran duniyan kenan.